Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasi. A darasin mu ne insha Allah kai tsaye za mu yi shi ne akan abubuwan da suka shafi tsakanin alaka da kyamara da wayar Android. A bangaren abin da shafi daukar bidiyo, kamar yadda muka saba kawo muku tutorial da application na Kayi Master, yadda za ka dauki bidiyo ka yi editing da shi gaba daya da wayar Android. To ya an samu sabani ko kuma ce ya sha bambam da yadda za ka ɗauki bidiyon kuma da kyamara ka ce za ka je ka yi editing nashi a wayar Android. Hakan baya yiwuwa gaskiya. So amma idan aka nuna maka darasin nan yadda za ka yi combating nashi da zaran ka ɗauki da kyamara, insha Allah rabi idan ka je kai combating nashi za ka iya ɗora shi a wayar ka ta Android, ka yi editing nashi kamar yadda ka saba yi da wayar ka ta Android kai tsaye. Shi yasa wannan musamman muka kawo muku wannan darasi domin mu nuna muku yadda ake combating din bidiyon da aka dauka da kyamara, sannan ai combating din shi ya koma ya hau kan Kayi Master a wayar Android an yi editing nashi. Bari mu shiga cikin darasin kai tsaye kamar yadda muka alƙawarta muku insha Allah. Kai tsaye kamar yadda nake faɗa dan uwa mai sauraro, da yawa mukan yi amfani da kyamarar mu ta waya domin mu yi bidiyo kuma mu dora shi a YouTube ko kuma mu dora shi a wani waje. To idan Allah ya sa ka samu kyamara, za ka yi bidiyo da kyamaran, ka zo kuma kana son kai editing kuma alhalin baka da system, misali kawai baka da kwamfuta a hannunka sai dai wayar ce kake da ita. To ka sani idan ka ɗauki bidiyo da kyamara, ainihin kyamara wacce ake ɗaukar bidiyo da ita kamar yadda ka sani, idan ka ɗauki bidiyo da ita to baka da ikon da za ka zo ka ɗora ta a wayar Android kai tsaye ba tare da ka je ka yi combating nashi ba. To shi yasa wannan darasin namu kai tsaye kamar yadda na bayani a bidiyon da zai koyar da kai ne yadda za ka yi wannan ainihin wato combating din a cikin wayar Android ba tare da ka je wajen kwamfuta ba. Sannan bayan ka yi combating ɗinka sai ka zo ka ɗora bidiyon ka kai tsaye. Yanzu alal misali yanzu ga bidiyon da mun ɗauke shi da kyamara kai tsaye, bari in nuna maka abin da nake faɗa kaɗan daga ciki ka gane. So yanzu wannan bidiyo gashi mun ɗauke shi ne da wayar Android, mun ɗauke shi ne da kyamara gashi kai tsaye. To yanzu haka ba zai buɗe mana a wannan waya ba kamar yadda kake kallo, gashi zai playing maka amma ba za ka ji komai ba, ba za ka iya kuma ɗora shi a wajen editing ka yi editing ɗin shi ba. To wannan shine hanyar da za mu nuna maka kai tsaye. Abin da za ka yi sai ka fita daga ainihin, idan ka zo ka saka memory card ɗinka a cikin wayar Android, to abin da za ka yi za ka shiga Play Store, za ka nemo wani application. Shi wannan application din da shine muke combating din bidiyon da muka dauke shi da kyamara ya koma zai iya aiki a wayar Android. Kai tsaye wannan application din shine Video Converter. Wannan shine application din kamar yadda kuke kallo, gashi zai bude cikin sa. Zan iya ajiye maka link din wannan application din domin samun shi zai iya baka wahala. Kai tsaye za mu ajiye maka link din wannan bidiyo din a cikin description namu. So sai ka taba wannan allow din kamar haka. Bayan ka yi allowed nashi yanzu, abin da za ka yi a nan wajen shine za ka duba inda aka rubuta Video Converter. Kai tsaye bayan ka duba wannan Video Converter sai ka taba kan shi kamar haka. Da zaran ka taba kan wannan Video Converter zai kawo maka dukkan wasu bidiyo da aka dauke su da kyamara ko da wayar ka ta Android. To kai tsaye abin da za ka yi sai ka duba ga wani bidiyo ne ka dauke shi yanzu da kyamara, kuma kana son za ka editing din shi a wayar ka ta Android ba tare da ka tsaya ka saurari aiki da kwamfuta ba. Kai tsaye sai ka taba kan shi yanzu, misali ga bidiyo guda ɗaya a nan wajen, gashi a nan bari na, to sai ka taba kan shi kamar haka. Yanzu gashi na yi makin din shi a bani good, sai ka taba wannan alaman send din gata. To kai tsaye zai kawo ma wannan location din a wannan application. Idan ka duba format nashi gashi nan ya zo ne a ainihin AVI. So a wannan AVI din babu yadda za a iya hau wayar Android ko kai playing din shi ko kuma ka ce za ka yi editing nashi, ba zai yi ba. Sai ka taɓa wajen da aka rubuta format din nan, sai ka duba a nan sai ka nufi kai tsam da ranka. Yanzu abin da za ka yi shine a wannan gurare da aka jero maka sunayen ainihin wato yadda bidiyon ka ya kamata ya zama, sai ka ɗauki wannan MP4 sai ka taɓa kan shi MP4. So yanzu ka ɗauke shi a MP4. Idan ka so za ka bar wannan resolution ɗin nan, za ka iya barin shi a 1080 ɗin nan. So idan kana so kuma za ka iya kawo shi, za ka iya ɗaukan a 9 by 60 ɗin nan.
9x60 feet, ma'ana 960. sai ka ɗauke shi kamar haka. Misali yanzu ka daidaita bidiyon ka ɗauke shi ka ɗora shi akan yadda za ka je ka yi converting nashi kenan. Sai ka taɓa kan wannan converter ga shi nan. Da zaran ka taɓa kan wannan converter ɗin zai baka damar ka saka masa suna a nan. Idan kuma za ka bar shi da ainihin sunan da ya zo, to saboda rikitarwa sai ka ɗan sa masa suna misali kawai kamar haka. Misali kenan. Kai tsaye sai ka tafi start now. Kana taɓa starting ɗin shi zai ci gaba da converting kamar yadda kuke kallo yanzu ga shi yana converting. Za su ɗan kama wannan tare da kai skipping nashi ba ruwanka da wannan tare. An ka duba gashi na yanzu yana ma converting ɗin wannan zai yi converting nashi har ya zuwa ya ƙarasa converting ya zuwa da zaran ka yi exporting nashi kai tsaye za ka iya zuwa ka je ka yi editing nashi kamar kai tsaye dai gashi ya fara converting ke abunan nashi. Kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi ya kusa gama ainihin wato converting din. Da aka dan yi haƙuri yanzu zai kammala converting din. Kasancewar ban nuna muku yadda misali na zo zan yi editing din shi a kayan masa yake hawa ba kafin a ce na yi converting nashi, to zan so a ce gaskiya na nuna muku bidiyon a lokacin da na ɗauke shi. Na zo ne converting nashi ya ƙi converting, na so na yi editing nashi ya ƙi yi editing. Yana da kyau a ce na nuna muku, sannan kuma bayan na yi converting sannan ya zo nuna muku kuma yadda zai hau kan editing. Kai tsaye mu ɗan yi haƙuri kaɗan domin ya kammala ainihin wato converting ɗin. Gashi yanzu yana 93 bai wuce saura 7 ba, at least saura 6 kenan, yana 94 kenan. Sai mu ɗan yi haƙuri ya kammala wannan. Bayan ya kammala converting din sai mu ci gaba da gudanar da dukkan wasu abubuwa da ya kamata a ce a sanar da ku, ko ce abubuwan da ya kamata a ce a nuna muku. A dan wa mai sauraro kai hakuri ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shine zai bada daman duk lokacin da muka ɗora wani bidiyo za ka iya samun shi kai tsaye shi. A kai tsaye kamar yadda kuke gani saura 4% ne a hana shi a ƙarasa ko 3% ke 7. sai mu ɗan yi haƙuri kaɗan. Kai in har yanzu ma tare da ku ɗan ƙara haƙuri. Shi ne da yake sauran 2% ba, yana 99 saura 1% kenan ya kammala ainihin wato wannan. Kai tsaye zan iya cewa yanzu insha Allah rabbi ya kusa ya hada kenan, saura wasu yan daƙiƙu kai ya yi 100% complete. A takaice wannan shine yadda ake yin converting din kenan. Yanzu mun kammala converting nashi kamar yadda kuke kallo ya yi 100% a converting kenan. To bayan ka kammala wannan converting din kamar yadda ka gan shi haka, to a nan ne yanzu kana da daman, a yanzu ne kake da daman da za ka yi masa editing kenan wannan bidiyo ka ɗora shi a kayan master a cikin wayarka ta Android domin ka editing nashi. Kai tsaye za ka danna wannan OK din. Yanzu ka kammala ainihin wato converting nashi. So bari mu fita mu shiga cikin application namu na kayan master kamar haka. Yanzu ga application na kayan master. To misali kai tsaye kamar yadda muka saba yin editing da yanzu na shigo zan yi editing din bidiyon da na ɗauke shi da kyamara ba tare da na yi converting nashi ba kenan misali. So bari mu ga. To kai tsaye bari mu sake duba wani folder. So ga bidiyon da muka ɗauka. To kai da kaga wannan bidiyo da yanzu kaga baka da daman da zaka iya dora shi a nan. Gashi misali gashi ne. So shine problem din da nake nuna maka, idan ka dauki bidiyon ka da kyamara ka zo zaka editing din shi da wayar Android, to abin da zai nuna maka kenan baka da yadda zaka ka dora shi a wayar Android ka editing nashi sai bayan ka yi masa aikin nan na converting. To yanzu misali ga folder nan na converting, misali
yanzu ga folder mu da muka yi converting video converter misali gashi wannan shine bidiyon da muka yi converting kai tsaye gashi. So kamar yadda kuke kallo yanzu gashi zai kammala ainihin wato wannan converting ne wanda aka riga aka saba da shi a kayan master, wanda kusan dole ne sai yayi ma wannan converting din daman ko da ka dauke shi da wayarka ta Android. Ana ko kuma ya kusa kammalawa, bai wuce saura iris ya kammala wannan converting na kayan master ba. Zan so kai hakuri ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasin mu zaka iya samun shi kai tsaye. To a kai tsaye yanzu kamar yadda ka gani gashi bidiyon da muka ɗauke shi da kyamara yanzu ya hau, ya yi komai, ya yi successfully, zaka iya editing. A kasancewar ba editing na zo zan koya muku ba, na zo in koya muku converting ne kamar yadda muka saba, ko kuma in ce kamar yadda na yi alkawari zan koya muku converting. A kai tsaye gashi yanzu converting ya kammalu, na yi converting na bidiyo yanzu ya hau kan application, ya hau kan ainihin wato kayan master. Yanzu za ka yi editing din shi kamar yadda ka saba editing din kowane bidiyon ka. Duka darasin namu zai kasance ya zo ƙarshe kenan, tun da gashi mun nuna muku bidiyon da muka ɗauke shi, mun yi playing nashi ya ƙi playing, kuma sannan mun saka shi a kayan master domin mu editing bai editing ba. To yanzu gashi mun yi converting nashi mun zo mun ɗora shi shikenan. Wannan shine hanyar da ake bi domin a yi converting din bidiyon da aka ɗauke shi da kyamara, a yi editing din shi a cikin wayar Android. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan darasin namu ne yau. Sai kai hakuri ka duba kasa da wannan bidiyon namu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura wani sabon darasi zai iya samun